Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad. Amma ba'd. Babban malami Ibn Uthaymin, Allah mashi rahama, a cikin littafinsa Fathu Dhil Jalali wal Ikram, sharhi na Bulugul Maram, a juz'i na 5 shafi na 410, ya bada labarin wani matashi wanda ya yi shaye-shaye. Da ya yi shaye-shaye ya dawo gida, ya samu mahaifiyar shi wajen karfe 1 na dare, ya nemi ya lalata da mahaifiyar shi. Mahaifiyar shi bata yadda ba. To ganin haka sai matashin ne ya je ɗauko wuka ya ce zai kashe kanshi in dai bata yadda ba. Ita kuma mahaifiyar shi saboda tausayi sai ta kyale shi. Da ya aikata abin da zai aikata, ya koma ɗakinsa ya kwanta. Da safe sai jikin shi yake bashi cewa lalle jiya akwai abin da ya aikata. Sai ya zo ya samu mahaifiyar shi yake tambaya ta wai jiya da ya dawo me ya aikata. Sai mahaifiyar shi ta bashi labari. Da ta bashi labarin ga abin da ka aikata, hankalin shi tashi, ran shi ya ɓaci, sai ya shiga cikin bayi ya sa ma kanshi fetur ya kona kanshi. Wannan ya nuna cewa shaye-shaye yana da matukar haɗari, saboda yana sa ƙwaƙwalwar mutum ta fita daga hayacinta. Kuma wannan al'amari da ya faru ya gazgata abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda hadisin Imam Tabarani ya ruwaito shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir, hadisi na 3134, wanda hadisi ne ingantacce, yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1853. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-khamru ummul fawahish wa akbarul kaba'ir, man sharibaha waqa ala ummihi wa khalatihi wa ammatihi. Annabi ya ce ita giya ita ce ummul fawahish, ita ce uwar alfasha, sannan kuma ita ce mafi girman kaba'irai, manyan zunubai. Annabi ya ce wanda duk ya sha giya zai iya auka ma mahaifiyar shi ko uwar mahaifin shi ko uwar mahaifiyar shi, saboda illar giya kenan. Saboda haka giya tana da matukar haɗari. Haka kuma ita kuma giya shine duk abin da zai iya taɓa ƙwaƙwalwar mutum, zai iya kaudar da hankalin mutum, zai iya sa mutum ya yi maye, to ita ce giya. Ko mene, ko da me aka haɗa shi. Saboda a zamanin sahabbai giya ana yin ta da abubuwa da dama. Ana yin ta da abin dabino, ana yin ta da zuma, ana yin ta da abin inabi, ana yin ta da abubuwa da dama. Saboda haka duk abin da zai sa ƙwaƙwalwar mutum ta shikita ya cinta, mutum ya yi maye, to giya ne. Kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, hadisi na 2003, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa me kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun, ko a wata riwaya wa kullu khamrin haramun. Annabi ya ce duk abin da ke sa maye ko menene to giya ne, kuma duk wani abu giya ko kuma duk abin da ke sa maye to wannan abin haramun ne. Saboda haka akwai hadisai da dama da maganganu da ayoyi da dama wanda suke nuna cewa lalle ita giya abin da za a nisanta ne. Saboda haka duk abin da zai sa maye to mutum ya nisance shi. In ba haka ba zai iya kai mutum aikata abin da zai iya da na sani, zai iya kai mutum aikata abin da zai jawo mutum ya kashe kanshi ko ya wani abu. Saboda haka ya Allah ya kare mu daga shan giya, da mu da ƴan uwanmu da kowa da kuma duk abin da zai sa maye, ya kuma daidaita mu, ya kuma yafe mana zunubanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.